Amin wa alaikum salam. Lafiya lau. Ya gajiya. Alhamdulillah. Yawwa. A'a ba sai kice komai ba. Na ga kina kokarin bude baki ne, na san abin da ya kawo ki. Kwantar da hankalinki. Ai mu dinnan da kika ga mu kin san kowa da bai wanda Allah ya mai. Kware kuwa. Bari ki gani. Ai dama na faɗa miki. Ai da kin zo kawai ma shikenan. Wato kun samu sabani da mai gidan naki kenan. Bare. Ashe an samu sabani da ke da kishiyar taki. A'a. Wannan ma to shikenan ai na magani wato kina so ki mallake mai gidan naki kenan ki mallake ba haka bane dauki daya anan ai na san arna ai yanzu zamani ai mu kin san wannan ai mai sauki ne tun farko ma da ma haka ne da ba haka ba to ai na gano yanzu sai yanzu ma na fuskanci komai ashe kina son ki samu daukaka da arziki gurin kasuwancin ki kenan gaba ba haka bane to ke ba me kika zo da shi ke menene ki tafi da ke ne rago na ne bata da mun nazo ka duba ni rago ko da naji shi sa nan naga kaho ai da kin gaya min cewa ma ai da ba haka ba watan ragonki ne ya bata to madalla yanzu dai zaki hado kayan al'amura wanda za a binciko miki ragonki ni na ga kaho har suka na yake yi ashe rago ne to gaskiya kenan